manya to ni zan tafi. Za ka tafi? Wallahi. To shi kenan he he. Sai nan da kwana biyu ne. To shi kenan Allah hada mu da kai da Allah dan kai ka ƙara kunna. Wayo daɗi. Da Allah. Waye yake maganar nan da Allah? Waye yake maganar nan? Kai. Hege yi. Da ka tada Allah. Ni ma ban sani ba. Ka huto maganka in ka isa. A'a. A turanci yake yi. Wallahi turanci yake yi. Ƙara kunna yi. Ya haƙuri da amma da Allah ina ake sa ba a nan a ina ake laɓewa ne ɗaya ba ta ma mahin. A ina ake laɓewa? Ta ciki ba mutum bane ba. Au ba mutum bane? To me? In ba kai shiru ba sai na faɗa ma mai. Hege bature. Ni komai he la ilaha illallah. Wayo la. Kai, je kaman Basiru. He mun yi waya. He mun yi waya.